yau Gabas ta Tsakiya ta sake shiga cikin wani sabon yanayi mai hatsari. Rahotanni na cewa Iran ta ƙaddamar da hare-hare kan wasu wuraren da ke da alaƙa da sojojin Amurka a ƙasashen Gulf. Amma kafin yaƙin ya lafa, wani sabon labari ya sake ɓarkewa daga Yemen. Houthi sun fito da saƙo mai ƙarfi bayan rahotannin harin da aka kai a filin jirgin Sana'a. A ta ɓangare guda kuma za mu ji inda shugaban ƙasa Donald Trump ya bayyana cewa Mujtaba Khamenei ya kai kashi 90 da mutuwa. A yayin da hankalin duniya suka karkata a kan yakin Iran da Amurka, babbakan bama-bamai na tashi tsakanin Saudi Arabia da Yemen da Houthis. A ranar Litinin yau rahotanni sun bayyana cewa an kai hari kan filin jirgin sama na Sana'a da ke karkashin ikon ƙungiyar Houthis. Houthis ta zargi Saudi Arabia da kai harin, tare da bayyana lamarin a matsayin babban cin zarafi da suka ce ba za su bari ya wuce ba. Sai dai gwamnatin Yemen da ke samun goyon bayan Saudi Arabia ta ce manufar harin ita ce hana wani jirgin sama daga Iran sauka a filin jirgin na Sana'a. A cewarta, jirgin ya sauya hanya zuwa filin jirgin Udaida maimakon sauka a Sana'a. Bayan harin, kakakin rundunar Houthis Yahya Sarri ya yi alkawarin cewa za su mayar da martani, yana mai cewa harin ya kawo ƙarshen zaman kwanciyar hankali da aka samu a baya-bayan nan tsakanin ɓangarorin. Har zuwa lokacin da aka wallafa rahotannin, Saudi Arabia ba ta fitar da wata sanarwa da ke tabbatar ko musanta zargin da Houthi suka yi ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma yi kira ga duka ɓangarorin da su guji ƙara rura wata rikici tare da komawa tattaunawa. Rahotannin da aka tabbatar a yau sun yi magana ne akan filin jirgin sama. Bayan wannan harin, al'amura sun kara ɗaukar sabon salo a Yemen, inda dubban mazaunan birnin Sana'a suka bayyana damuwa kan yiwuwar rikicin ya sake tsananta. Wasu rahotanni sun nuna cewa an dakatar da wasu zirga-zirgar jiragen sama na ɗan lokaci domin tantance irin ɓarnar da aka samu da kuma tabbatar da tsaron filin jirgin. 'Yan Houthi sun bayyana cewa wannan hari ba zai hana su ci gaba da abin da suke kira ga kare martanin Yemen ba. Kakakin rundunar ƙungiyar ya ce za su ɗauki matakin da ya dace a lokacin da suka ga dama, amma bai bayyana takamaiman abin da zai yi ba. A gefe guda kuma, Yemen mai samun goyon bayan Saudi Arabia ta dage cewa manufar matakan da take ɗauka ita ce ta hana shigan makamai da kayan aikin soja da za su iya ƙara rura wutar rikicin. Wannan batun ya ci gaba da kasancewa abin muhawara tsakanin ɓangarorin biyu. Masana harkokin tsaro sun yi gargaɗin cewa idan rikicin ya sake kamari, zai iya shafar hanyoyin kasuwanci a yankin Baharin Maliya, wanda ke da muhimmanci ga zirga-zirgar kayayyaki ta duniya. Haka kuma za a iya samun ƙarin matsin lamba kan farashin makamashi da tattalin arziki a yankin. A halin yanzu, ƙasashen da dama da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da kira ga duka ɓangarorin da su kauce wa matakan da za su ƙara tayar da hankali, tare da koma kan teburin tattaunawa domin nemo mafita ta siyasa. Wani magana kuma daga bakin shugaban Amurka wato Donald Trump ya yi ikirarin cewa Mujtaba Khamenei ya kai kashi 90 a cikin 100 na mutuwa. Wannan furucin ya bazu cikin sauri a kafafen yada labarai da shafukan sada zumunta. Amma tambayar ita ce, shin wannan bayanin ya tabbata ko kuwa magana ce ta siyasa da ke cikin yanayi na rikici da ake ciki? Ya zuwa lokacin da muke gabatar da wannan shiri, babu wata sanarwa daga hukumomin Iran da ta tabbatar da cewa Mujtaba Khamenei ya rasu. Wasu rahotanni sun ce ya samu raunuka, yayin da wasu suka ce ba san alhinin halin da yake ciki ba. Saboda haka, ya kamata a yi taka-tsantsan wajen karɓar duk wani bayani har sai an samu tabbatacciyar shaida daga majiyoyi masu inganci. Masu kallo, idan har wannan ikirari ya zama gaskiya a nan gaba, zai iya sauya yanayin siyasar Iran da ma Gabas ta Tsakiya gabaki daya. Amma idan kuma bai tabbata ba, zai nuna irin yadda yaƙe-yaƙe ke haifar da yaɗuwar bayanai masu rikitarwa. Masana harkokin siyasa sun bayyana cewa irin wannan kalamin daga manyan shugabanni kan iya ƙara daga zafin rikici. Hakan na iya jawo ƙarin rashin amincewa tsakanin ɓangarorin guda biyu, tare da ƙara matsin lamba ga tattaunawar diflomasiyya. A gefe guda kuma, gwamnatin Iran ba ta fitar da wata sanarwa da ta tabbatar da ikirarin Trump ba. Saboda haka, har yanzu ana ci gaba da jiran ƙarin bayanai daga majiyoyi masu zaman kansu da hukumomi da abin da ya shafa. Tambayar ita ce, idan Mujtaba Khamenei ya bayyana a bainar jama'a cikin kwanaki masu zuwa, shin hakan zai rusa wannan ikirari, ko kuwa za a samu sabon bayani da zai canza yadda ake kallon lamarin?
Iran ta kaddamar da sabon jerin are-are da amfani da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa kan wasu wurare a yankin Gulf, bayan wani sabon zagaye na hare-haren da Amurka ta kai a cikin Iran. Sai dai har yanzu ana ci gaba da tantance cikakken girman ɓarnar da aka samu, kuma bayanai na ci gaba da sauyawa. Rahotanni sun ce hare-haren sun shafi wasu ƙasashen Gulf ciki har da Bahrain, Kuwait, Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Oman da Jordan. Wasu ƙasashen sun bayyana cewa tsarin kariyarsu ya yi nasarar tare wasu daga cikin makaman, yayin da aka samu rahotannin faɗuwar tarkacen makamai a wasu wurare. Masu kallo wannan rikicin ya nuna cewa zaman lafiya Gabas ta Tsakiya na ci gaba da fuskantar babban kalubale bayan hare-haren da Amurka ta kai kan wasu wuraren soja a Iran. Tehran ta ce martaninta ya kasance na ramuwar gayya, tana mai cewa za ta ci gaba da kare kanta idan aka sake kai mata hari. Gefe guda, Amurka ta ce za ta ci gaba da kare dakarunta da ƙawayenta da ke yankin. Hakan ya sa fargabar ƙara sananta rikicin ta ƙaru, musamman saboda yankin Gulf yana da muhimmanci ga kasuwannin duniya, zirga-zirgar jiragen ruwa na duniya kuma duk ta nan ake bi. Masana harkokin tsaro sun yi gargaɗin cewa idan rikicin ya ci gaba da kamari, farashin ɗanyen mai na iya ci gaba da hauhawa tare da shafar tattalin arzikin ƙasashe da dama. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu shugabannin duniya sun yi ikirari ga duka ɓangarorin da su guji matakan da za su ƙara rura wutar rikicin, tare da koma tattaunawa domin rage tashin hankali. Iran dai ta bayyana matsayinta na cewa a duk sanda ƙasar Amurka ta ci gaba da kai mata are-are, to za ta ringa mayar da ramuwar gayya munana wanda ƙasar Amurka ba ta taɓa tsammani a rayuwarta ba. Sannan kuma wannan are-aren da za ta ringa kaiwa na ramuwar gayya ne na kisan jagoransu na addini da aka yi na Iran, wato sai sun ɗau fansa akan wannan kisan da aka yi. Sannan kuma gefe guda sun yi alkawarin cewa mashigin Hormuz za ta ringa kasancewa ne a ƙarƙashin Iran, wato Iran ne take da mallakin mashigin Hormuz, babu wanda ya sai ya kulle, sannan su suke da dama su kulle idan sun ga dama su kulle, idan sun ga dama su buɗe. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna da cewa ƙasar Amurka za ta kwace Strait of Hormuz gabaki ɗaya, wato ƙasar Amurka za ta rike Strait of Hormuz, za ta ringa controlling Strait of Hormuz. Iran ta nuna da cewa ga fili mai doki, idan an isa a je a yi controlling ɗin Strait of Hormuz. Wato kasar Iran ita ce take rike da kashi 90 na Strait of Hormuz, ko ce kusan kashi 100. Iran ne take rike da wannan wuri, ita take control ɗin komai. Babu jirgin da zai iya wucewa a Strait of Hormuz ba tare da sanin Iran ba, wato ko kifcewa kaɗan jirgi bai isa ya wuce a wannan wuri in ba da umarnin ƙasar Iran ba. Ƙasar Iran ta nuna jajircewa da nuna cewa ita take da mallakin Strait of Hormuz ba Amurka ba, sannan kuma ita take da iko a wannan wuri, ita za ta ringa kare muradin wannan wuraren. A ƙasar Amurka kuma ta gefe guda ta ce za ta ringa kai are-are a kan Iran in dai Iran bata cire hannunta kan Strait of Hormuz ba. Iran kuma ta nuna cewa a shirye take ta mayar da duk martanin harin da aka kai mata.